ciyarwa, ka yi ƙoƙari ka zam cikin masu ba da gudumawa wajen ciyar da bayin Allah a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya bude bakin mai azumi ya shirya ma wani mai azumi abincin bude baki, kana lahu mislu ajri ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi yace yana da kwatankwacin ladan mai azumin da aka ma bude bakin. Kun gane? Ba kuma tare da ladan shi mai azumin ya tawaya da komai ba. Wato inda za ka shirya abincin buɗe baki wa mutum uku, ka shirya buɗe baki wa mutum uku, waɗannan mutane uku idan ka musu buɗe baki, duk abin da Allah ya ba su a ranan na azuminsu, annabi ya ce kai ma Allah zai baka sanadiyan abincinka da suka ci. Annabi ya ce kuma ba nasu ladan za a rage a baka ba, a nasu cikakke karamci ne irin na Allah, kai ma zai baka. Saboda haka misali, inda za ka yi buɗe baki ma wani sai aka samu a ranan misali lada 1,000 aka bashi a azuminsa yau complete, to kai ma Allah zai baka lada 1,000 na shirya mishi buɗe baki. Jama'a mun fahimta?